turka shi. Malamai sun fara fitowa suna tofa albarkacin bakin su akan Ummi Shakira. Ummi Shakira dai sananniya ce a manhajar nan ta TikTok wanda take cin karanta babu babbaka. Sai dai Ummi Shakira tana ɗora bidiyon da basu dace ba a shafin nata na TikTok wanda malamai da mutane suke ganin wannan abubuwan suna daɗa sanadiyar lalacewar al'umma, wanda suka yi mata nasiha da wa'azi akan ta dawo kan turba, wanda Ummi Shakira bata ji ba ta ci gaba da ɗora waɗannan bidiyoyi. Don haka malamai suna yunkurin za su ɗauki mummunan mataki akan Ummi Shakira ganin yadda take abubuwa wanda suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke bada gudunmawa wajen lalata tarbiyyar yan uwa. Ba tare da na cika ku da surutu ba, yanzu zan kai ku zuwa wani gajeren bidiyo irin wanda Ummi Shakira take ɗora a shafin nata na TikTok wanda take fitar da tsaraici. Kada ku manta kafin mu shiga, idan ba ku yi mana subscribe ba, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin YouTube su ringa sanar da ku dukkan bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga soyayya ce. Abin ya motsa yana dukan rai ya bakin ganga.